haba da Allah ya kamata mu rinka gaya wa kanmu gaskiya, ya kamata mu rinka fahimta mu san abin da muke yi. Dole sai mun binciki 'yan kasuwarmu masu ɓoye shinkafa, masu ɓoye gishiri, masu ɓoye masara, masu ɓoye duk kayan masarufi wanda talaka yake ci. Amma ba zai yiwu ba sai kullum a rinka cewa Buhari komai ya yi tsada. Buhari yana sai da shinkafa ne? Ko Buhari yana sai da masara? Buhari yana sai da sukari? Buhari a singa yake? Buhari a kwari yake? Haba da Allah ya kamata mu rinka gaya wa kanmu gaskiya, ya kamata mu rinka fahimta mu san abin da muke yi. Dole sai mun binciki 'yan kasuwarmu masu ɓoye shinkafa, masu ɓoye gishiri, masu ɓoye masara, masu ɓoye duk kayan masarufi wanda talaka yake ci. Amma ba zai yiwu ba sai kullum a rinka cewa Buhari komai ya yi tsada. Buhari yana sai da shinkafa ne? Ko Buhari yana sai da masara? Buhari yana sai da sukari? Buhari a singa yake? Buhari a kwari yake? Haba da Allah ya kamata mu rinka gaya wa kanmu gaskiya, ya kamata mu rinka fahimta mu san abin da muke yi. Dole sai mun binciki 'yan kasuwarmu masu ɓoye shinkafa, masu ɓoye gishiri, masu ɓoye masara, masu ɓoye duk kayan masarufi wanda talaka yake ci. Amma ba zai yiwu ba sai kullum a rinka cewa Buhari komai ya yi tsada. Buhari yana sai da shinkafa ne? Ko Buhari yana sai da masara? Buhari yana sai da sukari? Buhari a singa yake? Buhari a kwari yake?